em chỉ có đẹp khờ chờ. Yes, oh yeah, yeah. Lên giá mi na na hoa rì chê đa gà chì na chê chê đi chê khóng bù rì na hà rà xa chê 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 mà đau chê ngà rì na kô bà a chê nâu kô sa chê ngà rì na đô mong chê chê mà đô bê nhê đô na. Sabina mo kullun raina ke ce wace na ba do kaina marani na kin san komi na ako yau shake ki kasance wana ko banda lafiya ke ke jinya na ki tarairaye na ba kya san laifi na me ce ce wannan So ina farin ciki na more ne da san ki so ne ga manjini ke ce abin yaba ke ce na baiwa kaina kin mallakewa soyayya daga nan farko kin sace min zuciya ke ce wata nake gani a dare da ana ko safiya. Kete me min komai yadda nake kaunar ki a raina baya musaltuwa sabi na kyakkyawa bayan ke ba kowa in na rasa ki ashe tilan zan fada kewa kin zama mai raina na mai share min kukana soyayya daga ke ban kara kula gun kowa ki ji zaina tunda a so na yarda nake matsayin da na baki a raina sai dake an damu da ko ba amma na damu dake buri na daya ne na kasance tare dake abinci na kai ba ka san ki na sadaka komai ke mini da san ki ya zo mini har kin farmi da babu batun wuri so